to be mumu. You think say they wise? Mumu man. To jama'a ana yin kasar titin ga. Wa aka binne yake ashe? Ina. What are you running? What? To jama'a ana yin kasar titin ga. What are you running? Wa aka binne yake ashe? Ina. What are you running? To jama'a ana yin kasar titin ga. Wa aka binne yake ashe? Ina. Wata kai. To jama'a ana yin Wai a sha da birni yake? Haka birni yake. Ai dan birni aka bugewa. Na kauye ba a buge. Ai na. Eh, Tun saboda Allah. Saboda Allah da Annabi ina kabace. barau ina can ina. Ka dube ka. To kuma ka ga nan kaban nan ina ta shan wahala. To ai ga na daga na so in tafi da kai. Eh, Ina. in tsallaka da kai. Eh, barau. Anya. Ya hakuri mutai. Ya hakuri barau. Ina. Kai. Ya hakuri barau. Ai shi birni haka yi. Ai wallahi sai aka wallahi mota ba ta kai ta kawai sai Haka da birni sai da birni. kai wallahi. Yanzu mu je ka sha ruwa. To, Mu je ka sha ruwa. to mina za ta so. Mu je. Goga, Na barau. wai a sha ga birni yake. Haka birni yake. Ai birni akwai wuya al'amari. Wato wurin can na hu awa 30 wurin can ina fito in ƙetare mota. Har awa mai tunda kuma sai kai In ƙetare wuri. mota yake ko in ƙetare titi. Ka kare tsallaki titi. Ai ba da Allah ka kamar kila sai in tabbata wurin nan. Ai haka birni yake. Birni sai ka koyi zamani. Wallahi ka kokari da kake ta walƙa. Ya ba dole ba. To ai ni ma shigowa ne don in waye. To insha Allah za ka waye. In waye ni ma gane abin da aka Za ka waye. ganewa, Bari je kama ruwa. To. Allah sarki. Ka ga walƙa ta ɗaya ke kamar sabon kosai. To, masha Allah. Wallahi yayi kyau. Amma da wallahi in ka gani hannu ne da ka san bayan kada.